'yan ta'adda da suke zubar da jinin mutane, suke kashe mutane, suke yanka mutane, suke ƙona mutane, suke filla kawunan mutane da rashin imani, wanda kuma wannan abin ba iya Najeriya ba ne, fitina ce ta samu duniya ga baki ɗayanta. Kusan rabin duniya ta faɗa cikin waɗannan, ba mu kaɗai ba ne nan, ba kuma don ana shari'a a Najeriya ko a jihohi 12 na Najeriya ne aka samu irin waɗannan ba. Wannan abubuwa suna nan a ƙasashe daban-daban ma da ba ma ruwansu da irin waɗannan abubuwa. To, an samu irin waɗannan, an samu rigingimu a ƙasashe, an ruguje ƙasashe. Mu duba yadda Libya take da yadda Libya take yanzu. Mu duba yadda Sudan take da yadda Sudan take yanzu. Mu duba yadda Iraki take da yadda Iraki take yanzu. Mu duba yadda Syria take da yadda Syria take yanzu. Mu duba yadda Palestine take da yadda take yanzu. Mu duba sauran ƙasashe da suka samu irin waɗannan, waɗanda mafi yawansu duk na musulmi ne, suka faɗa cikin irin waɗannan rigingimu da sauransu. To, amma abin takaici shine su waɗanda suke so daga waje su taimaka mana don a samu wato aminci, a samu lafiya, a samu zaman lafiya, a samu ilimi, a samu wayewa, a samu ƙasar noma, a koyi sana'a. Kullum muka faɗa rikici sai su ƙaro mana wani rikicin, saboda mu ɗinnan da Allah ya mu wato akan arziki muke rayuwa, akan dukiya muke rayuwa, akan kuɗi muke rayuwa. Allah ya cika ƙasarmu da albarka, albarka ta fito, albarka ta kwanta a cikin ƙasa, mutane masu albarka, ƙasa mai albarka, yanayi mai albarka. Ba mu da ambaliyar ruwa, ba mu da cin wato abin nan, ba mu da cin sahara, ba mu da girgizar ƙasa, ba mu da aman wuta, ba mu da sanyi mai mako mai cin jiki irin wanda ake yi a sauran wasu yankuna. Duk waɗannan abubuwan Allah ta'ala ya kare mu daga duk waɗannan annoba. Annoban mu babba shine shugabanci da ba mu da shi mai inganci. Shugabanci da ba mu da shi mai inganci, haɗin kai da ba mu da shi mai inganci, gaskiya da adalci da son juna da ba mu da shi mai inganci, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ninkufurci, ƙiyayya, hassada, rigima, duk ta riga ta cinye mu gabaki ɗaya. Saboda haka ko wani ya zo ma ƙara samu kawai zai yi, tunda ba ma son juna, ba ma girmama juna, ba ma mutunta juna, ba ma ba juna uzuri. Kowa so yake ga ɗan uwansa ya faɗa cikin wata musifa. 'Yan kasuwa mu sun ƙi su haɗa kai, malaman mu sun ƙi su haɗa kai, 'yan siyasa mu sun ƙi su haɗa kai, sarakunan mu sun ƙi su haɗa kai. To balle talaka ina zai haɗa kai? Sarakuna sun ƙi su haɗa kai, dukkansu a rarrabe yake. Malamai sun ƙi su haɗa kai, su ma kansu duk a rarrabe yake, na kowane ɓangare kuma a cikin kowane gida akwai wannan rarrabuwar. Kowane gida yana da wannan rarrabuwar. Ko ina ka shiga sai ka samu cikin shi ma a farfashe yake. Ɗaki ne, kamar gida ne, sai ka shiga sai ka ga ashe akwai ɗaki. In ka shiga ɗakin ma zai ga akwai saƙo, akwai lungu, akwai kowace lungu kuma wani ya tsaya ya ja daga a ciki. To malamai kenan. 'Yan kasuwa sun ƙi su haɗa kai, kasuwancin yayi ƙarfi, su taso da na ƙasa. Manyan ma faɗa suke a tsakaninsu balle ƙanana. To haka nan kuma 'yan siyasa su ma sun ƙi su haɗa kai, wannan ya zagi wannan ya tura ya bada kuɗi a ci mutuncin wannan har ma malamai su ma sun fara shiga irin wannan. Wani ya sa almajiransa su ta zagin wani malami, shi ma ya sa almajiransa su ta zagin wani malami. Duk abin da wancan ya na kuskure daidai ne, duk abin da wancan ya na daidai kuskure ne. To in aka tafi a haka, ƙara wa kanmu rauni muke, ƙara karya kanmu muke, ƙara ciyar da kanmu baya muke yi. Wannan abun ba zai fitar da mu ba. Saboda haka kullum za mu yi ta ganin abubuwa ba yadda suke tafiya ba, ko za mu yi ta ganin su da ban mamaki.